A duniyar nan lallai ba kowane ɗan adam bane abin yarda. Tabbas wannan labarin zai yi matuƙar baku mamaki. Maryam ta kasance 'yar talakawa ce ita sosai. Suna cikin ƙuncin rayuwa mai tsanani. Har wani lokaci da Allah ya kawo musu taimako, ta samu hanyar zuwa Saudiya domin yi wa Larabawa aiki. Ai kuwa ta yi dacen uwayen gida a can na gari, inda suke bata kuɗaɗe masu matuƙar tsoka a duk ƙarshen wata ba tare da ta yi musu wani aikin wahala ba, kuma suna matuƙar ƙaunarta. Kawai dai sunan ita 'yar aiki ce, amma idan har ka je gidan da take yi musu aikin, kai ka ce 'yar gida ce. Suna matuƙar ƙaunarta saboda yadda take kula musu da 'yarsu. Duk abin da ta samu tana turo ma ƙanin mahaifiyarta domin ya gina musu gida, na gani na faɗa, sannan kuma ya ajiye mata sauran domin ko da ta dawo ba za ta fuskanci talauci ba. Tunda ta riga ta saka ran cewar idan dai har ta riga ta sako kafar da ta dawo gida Najeriya, to in Allah da ita da kuma zuwa Saudiya sai dai yin ibada ta je yi, amma ba dai aikatau ba. Ta amince da wannan kanin mahaifiyar tata akan duk dukiyar da ta samu, kuma fa a hakan mahaifiyarta tana raye, domin mahaifiyar ma ita ce ta bada shawarar bai wa dan uwan nata kuɗaɗen ya dinga ajiyewa. Dama ita mahaifiyar tata ma ba ta da account, bare ma a ce za a ijiye kuɗi, sai dai shi wannan dan uwan nata shine yake da account. Lokaci ya ja har Maryam ta fara tambayar kanin mahaifiyar nan nata da ya turo mata da hoton gidan, tunda a duk sanda suka yi magana ta tambaye shi akan gidan sai dai ya ce mata aiki yana ta tafiya da kyau, sai dai san barka. To ita kuma ta matsa ta ga gidan saboda ɗauki, shi kuma sai ya ce mata ai baya so ya turo mata da shi, ya fi so kawai ya zamana kamar ba zata sai ta zo za ta gan shi. Mahaifiyar Maryam din ma da ta tambaya sai ya ce mata a'a, ya fi so idan dai har Maryam din ta dawo sai su je a nuna musu tare, domin shi baya so kowa ya riga Maryam ganin gidan nan. Duk da hakan suka yarda da shi, babu wanda a cikinsu ya taɓa tunanin wani abu ba tare da sanin cewar ya cinye kuɗin nan nasa ba, domin a halin yanzu ko da cikakkiyar 200,000 na cikin kuɗinta babu a hannun shi. Zufarta na shekaru 5 ya tasa a gaba ya cinye. Kwanci tashi asarar mai rai. A yau ne ranar da Maryam za ta dawo, yau ne ranar da za ta baro ƙasa mai tsarki bayan shekaru sama da 5 da ta yi a can tana aikatau. Jirginsu ya sauka a airport, inda a yau mahaifiyar Maryam ɗin take cike da murna da ɗokin son ganin 'yar tata bayan shekaru da ta ɗiba ba sa tare. Amma kuma a ɓangaren wancan ƙanin mahaifiyar Maryam ɗin kuwa yana can yana haɗa mata gadar zare, inda tun ana sauran sati ɗaya za ta dawo. Ya riga ya gama shirin shi, kawai abin da ya rage faruwar abin ne. Da yake mutumin ba jahili ba ne, ɗan boko ne, ya je ya yi ta yin bincike a intanet ne, inda har ya ci karo da wani shafi mai haɗari, shafin masu safarar sassan jikin mutane. Yana shiga ko babu jimawa, tuni ya samu bayanan ɗaya daga cikinsu, inda ya neme shi a waya. Suka gama buga ciniki. Kanin mahaifiyar Maryam ɗin ya ce, "Hello, ina da wani business da na zo muku da shi. Akwai wata 'yar yayata da nake so in siyar muku da ita. Nawa za ku siya?" A ɗayan ɓangaren wata kakkausar murya wacce kana ji, ka san tsakanin wannan muryar da imani sun yi hannun riga kamar nisan sama ne da ƙasa. Mutumin ya amsa, "Mun siya 500,000. Muktar wato ƙanin mahaifiyar Maryam ɗin ya ce, "Na siyar." Nan take ciniki ya fada kamar wanda suka yi cinikin gwalgwajen tumatir. Ya gama haɗa plan ɗin akan yadda zai yi ya damƙa musu ita. Tun safe Muktar ɗin wato ƙanin mahaifiyar Maryam ɗin ya je airport ɗin jirgin inda Maryam ɗin za ta sauka. Yana jiran isowarta tare da shi da kuma mutanen nan waɗanda suke siyan mutane suna yin safarar sassan jikunansu, inda tani plan ɗinsu sun riga sun gama haɗa shi kaf. Mutanen suna can suna jiran shi a cikin mota, shi kuma yana nan a zaune a cikin airport ɗin yana jiran Maryam ɗin kamar da gaske. Tana saukowa daga jirgin ya ƙarasa kusa da ita da sauri. "Ina wuni?" ta gaishe da shi. Ya amsa, "Lafiya ƙalau." Ita kam ta dage sai waige-waige take yi, wai ko za ta ga ummar tata, amma ba ta ga ummar tata ba. Ita kuma Maryam ɗin saboda kara sai ta kasa tambayar shi inda ummar tata take. Tafiya suka fara tana ta jan akwatin kayanta a hannunta, suka fara tattakawa domin fita daga cikin wannan airport ɗin. Suna fita daga cikin airport ɗin sai wani mai tasi ya zo wucewa, babu kowa a cikin tasi ɗin, wannan yana ɗaya daga cikin plan ɗinsu ne. Take sai Muktar ƙanin mahaifiyar Maryam ya saka hannu sannan ya tsayar da mai wannan tasi ɗin, sannan ya ce su shiga. Ya ce drop ne, suka yi cinikin inda mai motar nan zai kai su. Mai motar ya ɗauke su sannan ya tafi da su. Da dai suna tafiya normal akan hanya, sai kuma Maryam ta ga direban ya juya kan steering motar nan ya shiga daji. Da dai ta yi shiru, amma kuma daga baya sai ta magantu, saboda ko a saninta lokacin da take a garin
unguwarsu ba wai sai an bi ta daji ba, akan hanya take. A'a, direba ina za ka kai mu? Amma ga mamakinta, maimakon direban ya bata amsa, sai ta ga ya ƙara muwa motar tashi gudu. Ihu ta fara yi, take sai ta ga ƙanin mahaifiyar nan nata ya ɗauke ta da mari. Sannan ya ce cikin fushi, ki mana shuru a wajen nan. Cikin mamaki ta kalli ɗan uwan mahaifiyar tata, hawaye na zubowa daga idanunta, sannan ta ce, kawu, mene maka a rayuwa da har za ka saka min da irin wannan sakamakon? Ƙara kwashe ta da mari yayi, sannan ya ce, duk kuɗaɗen da kike turo min da su, da niyyar in tara miki, kashe su nake yi. Babu wani gida da na siyan miki, duk kuɗaɗen nan a gaba na saka su, na ta cinye su. Yanzu kuma dawowarki, ni na tabbatar da cewar idan dai har na ƙyale ki, ban ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanki ba, to za ki iya rusa mun komai nawa. Shi yasa na ƙwammace in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, in siyar wa waɗannan mutanen da ke in anshi kuɗi na, sannan kuma wa'incan kuɗaɗen naki ma na ci su a banza a wofi. Daman saboda haka ne kake ganin ya kamata ka aikata ma haka? Ashe kafin ta gama ƙarasa maganar da za ta yi, sai ta ji an shaƙa mata wani abu, take ta sume. A nan wajen bayan sumewarta suka dakata, sannan suka sauke ƙanin mahaifiyar nata, suka ba shi 500 ɗin kamar yadda suka alƙawaranta. Shi kuma ƙanin mahaifiyar nan nata ya kama hanyar zuwa gida. Zuwa wannan lokacin ɗan duku-dukun dare ya fara yi, gurin mahaifiyar Maryam ɗin ya nufa direct. Bayan ya ɓoye kuɗaɗen da ya siyar da ‘yar tata saboda tsabagen cin amana. Yana shiga cikin gidan ya tarar da ita ta rafka wani uban tagumi, alamun dai hankalinta kamar baya jikinta. Ƙarasawa ya yi, sannan ya tambaye ta cikin sassanyen murya kamar mutumin arziki, wai shin Maryam ɗin ta dawo kuwa, ko dai bata taho ba ne? Saboda tun ɗazu na je airport ɗin, amma har yanzu ban ganta ba, har na kai zuwa yanzu. Saboda tun ɗazu na je airport ɗin ban ganta ba, har na kai zuwa yanzu ina jiranta, har zuwa yanzu bata zo ba. Domin a lokacin sai na fara tunanin ko dai jirgin yamma ta biyu. Hawaye ya fara zubowa daga idanun mahaifiyar Maryam ɗin, sannan ta ce, Muktar, ina ji a jikina wani mummunan al'amari ne ya faru da Maryam, saboda tuni zuciyata take bugawa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Subhanallah, Muktar ɗin ya faɗi yana ƙarasawa kusa da ita sosai, sannan ya ce, ba dai, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Mahaifiyar Maryam ɗin na sharar hawaye ta ce, su je police station su kai report, saboda ita wallahi a jikinta ba ta jin jikinta yana mata daidai, a jikinta tana jin cewar wani mummunan abu ne ya faru da 'yar tata. Amma sai Muktar ɗin ya ce, su bari dai su ga abin da Allah zai yi tukunna. Ita dai mahaifiyar Maryam ɗin kawai ba wai ta gamsu da maganar da kanin nata yayi bane, amma yaya za ta yi? A bangaren su Maryam kuwa, wani irin bakin tsohon daki aka kai ta, aka yasar da ita a cikin sauran dandazon mutane mata da maza da suke wajen. Bayan abin da suka shaƙa mata ya sake ta, sai ta farka a firgice tana ihu. Mutanen wajen kuwa duk sai suka tsaya suna kallanta, saboda sun riga sun san menene zai biyo bayan wannan ihun da take yi. Abin da zai biyo baya kuwa shine yanzu nan za su iya zuwa su ɗauke ta su je su ciccire abin da suke bukata a jikinta kamar yadda suka saba. Sannan kuma duk wanda suka shigar da shi wannan ɗakin baya fitowa a raye. Kai hasali ma ko da gangar jikin shi ba ta ƙara fitowa daga wannan ɗakin. Ai kuwa ilai, sai ga wani katon mutumi nan ya shigo, idanun shi jajawur tare da waɗansu mutane guda biyu, sannan ya ce wa waɗannan mutane biyun da suka shigo tare da shi, ku ɗauko min wacce mai ihun. Ai kuwa take suka yi kanta suka ɗauke ta suna janta zuwa cikin wannan ɗakin inda za a je a raba ta da sassan jikinta. Tana turjewa, tana ihu, tana fuffusga, amma ina ba yadda za a yi ta iya haɗa ƙarfinta da ƙarfin waɗannan mutane guda biyu. Suna shiga da ita sai suka ɗaura ta akan wani gado, tana ihu, suka ɗaɗɗaure ta akan wannan gadon. Don Allah ku taimake ni, kada ku raba ni da rayuwata, don Allah. Tana cikin wannan ihun ne tana fuffusgar, sai ga wani mutum nan da lab coat a jikin shi da kuma hand glove a hannun shi ya shigo ɗakin, ya matso kusa da ita. Wasu daga cikin mutanen da suke gefen shi suka miƙa mai wani ɗan irin tire wanda likitoci suke zuwa da kayayyakin aikinsa a ciki idan za su ma mara lafiya aiki. A tire ɗin nan wani sharɓeɓen almakashi ne wanda ake tsaga cikin mutane da shi. Ya ɗauko almakashin nan, hawaye masu zafi na zuba daga idanunta. Ta san wannan shine ƙarshe, amma duk da haka bata saduda ba, ta ci gaba da roƙonsu. Don Allah kada ka raba ni da rayuwata,
ta faɗa cikin karyewar murya. Sai wannan mai sanye da kayan likitocin ya ce, kada ki damu, a halin yanzu iya koda kawai muke so a jikinki, saboda haka iya ita kadai za mu cire. Kin ga kina da chance din ƙara rayuwa kenan, ko da na wasu 'yan mintuna ne ko awanni. Ya ɗaga wannan almakashin ya saita shi a daidai cikinta, yana ƙoƙarin feɗe cikin nata domin ya cire abin da yake so a jikinta. A ɓangaren mahaifiyar Maryam ɗin kuwa har sun kai ƙara wajen polis, amma har zuwa yanzu babu wani batu da suka sake ji, babu wani ci gaba daga wajen polis ɗin. A cikin wannan daren mahaifiyar Maryam ɗin ta dage sai na fulfulu take yi da askar, tana roƙon Allah da ya dawo mata da 'yarta gida lafiya, domin ita har ga Allah a jikinta tana jin wani irin mugun yanayi wanda bata taba jin irin shi ba. A ɓangaren su Maryam ɗin kuwa wannan mutumin cikin kayan likitoci ya ɗaga almakashin ya kai shi daidai cikinta zai yanka kenan, take sai suka ji ana bubbuga ƙofar gidan kamar za a cire ta. Ku buɗe polis ne, idan kuma ba haka ba to wallahi za mu ɓalla wannan ƙofar mu shigo, sannan kuma idan muka shigo ba za mu ba kowa a raye ba. Gabansu ya faɗi, likitan ya yi saurin ja da baya, sannan ya ce mu a sauran kowa ya ta kan shi, ya yadda da wannan almakashin na hannun shi. Suka fara 'yan rigyan gudu suna haurewa ta katanga, ɗaya bayan ɗaya haka suka gugudu. A waje kuwa waɗannan waɗanda suke bubbuga ƙofar ba polis ba ne, 'yan vigilante ne da suke patrol a cikin wannan dajin, domin ƙauyensu yana kusa da wannan dajin ne. Kuma a kwanakin nan yaran ƙauyensu da yawa suna ɓaɓɓata, shine suka fara patrol ɗin dare. Yau kuma Allah ya kawo su suka zo wucewa ta ƙofar wannan gidan gonar inda suka saka mai alamar tambaya sosai, shine suka zo suna bubbugawa. Bayan jin da suka yi ana ta guje-guje a ciki, kawai suka ƙara gano alamun cewar lallai ba al'amarin gaskiya ake aiwatarwa a cikin gidan nan ba. Da ƙarfin tsiya suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar wannan gidan. Bayan 'yan bijilanti ɗin nan sun ci nasarar buɗe ƙofar wannan gidan, suka shiga cikin gidan. Amma zuwa wannan lokacin duk waɗannan mugayen mutanen sun riga sun gudu. Maryam kam dai tana ɗaɗɗaure a jikin wannan gadon sai godiya take ma Ubangiji a cikin zuciyarta, domin ta riga ta gama tunanin cewar komai ya zo ƙarshe. Duk an samu an kai waɗannan waɗanda miyagun mutanen nan suka kama gidajensu. Amma sai Maryam ta zauna ta baiwa waɗannan 'yan bijilanti ɗin labarin duk abin da ya faru da ita. Take kuwa sai 'yan bijilanti ɗin nan suka ɗauki polis aka nufi gidansu Maryam ɗin domin a maida ta nasu gidan, sannan a cafke kawun nata. Ai kuwa da zuwa kai Maryam ɗin gida sai suka yi sa'a kawun nata ma yana can. Sun same shi ne a gidansu Maryam ɗin, yana zaune yana bai wa mahaifiyar Maryam ɗin baki. Sai ga Maryam ɗin ta shigo gidan a hargitse, kai kana ganinta kamar wacce ta samu tsira da ƙyar a yaƙin duniya. Yana ganinta ya miƙe yana nuna ta, bakin shi yana rawa. Maryam, ke ce? Mahaifiyar Maryam ɗin kuwa duk bata gane wani yanayin da yake ciki ba. Duk murnar ganin 'yar tata ya saka ba ta iya ganin komai a halin yanzu sai 'yar tata. Ta tashi a zabure ta je ta rungumo 'yar ta tsam, tamkar wani zai kwace mata ita. Kamun ya gama ayyana abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa, sai ya ga duk waɗannan 'yan sandan sun sassaita shi da bindigogi. Sun ce, "You are under arrest. Muna zargin ka da laifin siyar da mutum bayan ka cinye mai haƙƙinsa kuma ka ci zarafinsa. Kana da haƙƙin jan bakinka kai shiru, idan kuma ba haka ba dai abin da ka faɗa za mu yi amfani da kai akan shi a kotu." Take ido ya rena fata, ya fara roƙon mahaifiyar Maryam ɗin tare da ita kanta Maryam ɗin akan su yafe mai, amma tuni 'yan sandan suka ɗauke shi suka kai shi sel, daga can kuma sai kotu, daga kotu kuma suka kai shi prison. An yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai a prison. Maryam da mahaifiyarta ko sun sha kuka, musamman ma mahaifiyar Maryam ɗin da ƙaninta ɗan uwanta na jini ya aikata mata wannan mummunan al'amarin. Labarin Maryam ɗin ko ya yi matuƙar yin trending a social media. Hakan ne ya sa mutane saboda tausaya mata suka yi ta bata taimako. A halin yanzu har ta mayar da ninki 1000 na abin da ɗan uwan mahaifiyanta ya cuce ta. Saboda taimako ne aka yi ta kawo mata shi har daga ƙasashen ƙetare. Shi kuma ƙanin mahaifiyar nan nata yana can ya wulaƙanta a prison. To nan shine ƙarshen labarin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.